Assalamu alaikum, sunana Sha'ibu Isa ne, wanda kuka sani da shi. Darakta a fim ɗin Su Makaho. To masoyan ga dama ta samu gare mun kusa mu fara aikin Su Makaho season 2. Don haka ga mai bukata ga kuma ga mai niyya ta kowanne fanni da kake rani. A kai comedy ne, actress ce ke, actor ne kai, so ga dama ta samu. Za mu fara sai da fom ɗinmu na wannan kamfani mai suna Jiba Film Production. Don haka idan kana bukata kai maza kai kokari ka same mu domin ka sayi wannan fom. Bai da tsada, naira 3,000 ne kacal. Kai kokari ka saya domin kai ma ka shiga cikin wannan jerin jaruman da suke fita na wannan fim namu da suna Su Makaho. Akwai abubuwan mamaki da dama a cikin season 2 domin zai ba mutane da dama mamaki, domin na tabbata mutane suna kwarfa da yawa a kan season 1, amma kar ku da darakta na kokarin faranta muku ran a season 2. Na gode.